jigawa gudun can ne mahaifata. Ina san duk mai sona har ma da mara ƙaunana. Yau na so da bayani ma'amalata da masoya. Ina yini? Lafiya lau? Ya aiki? Lafiya lau. Ya zafi? Zafi lokaci. Ku kuma daga ina? Daga gida wallahi. To, lafiya sanin ku su waye ku? Surkanka ne ai. Ya? Sirkai? Wacce ce sirkata? Ga ta nan. Ya? Wacce sirkata? Wai malam, ita ce sirkata ba? Wai malam. Ya kai. Wacce sirkata ce? Salamu alaikum. Kata ba. Ya kusa mata a kan kuna ta dariya. Kata ce. Ita ce.